Me nawa kuma laifin me na miki? Na fi san ki kuma na san mahaifiyarki. Laifin me na miki da zaki kashe ni Shafa'atu? Baka mun komai ba, amma tun da ka kasance ɗaya daga cikin garin yankashi dole kai ma sai ka bakunci lahira. Ki haƙuri Shafa'atu kan Allah.